Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Kamar yadda kuka kalla na rubuta a title din wannan bidiyo, a yau insha Allah kuma a cikin wannan bidiyo zan yi muku bayani akan yanda haka suke cin nasara akan mutane. Sannan kuma zan yi muku bayani akan yanda suke samun nasaran karɓo account din mutane, imma na Instagram, imma na Twitter, imma na Facebook, imma na WhatsApp, imma na YouTube channel. Domin kasancewa da wannan bayani da zan yi sai ka biyo ni cikin bidiyon kai tsaye ba tare da mu bata lokaci ba. Mu je a fara bidiyon. Kada ka manta dan uwa ka danna min alamar subscribe a wannan channel din, sannan kuma ka danna alamar like a wato wannan bidiyon, sannan kada ka manta da danna alamar kararrawa ka zabi all. Nagode, mu je a fara bidiyon. Yan uwa, kamar yadda na yi muku bayani a baya na cewar zan yi muku bayanin yadda wato na saka suke cin nasaran wato ainihin kwace account din mutum. So kamar yadda na dau alƙawarin cewa zan yi muku bayani, ga nan bayani akan YouTube. So abinda nake son faɗa muku a nan shine za ku kalla haka suna cin nasaran kwace wato ainihin channel din mutane a harkan wato YouTube ko kuma a harka wani abu makamancin haka. Za ku kalla cewa rashin wato ainihin saka passport mai karfi shi yake jawo wa mutane suke asaran wato ainihin channel ɗinsu, ko kuma mutane suke wato ainihin asaran abubuwansu. Akwai wani wanda ya turo mini sako a WhatsApp na cewar yana so ya masa cikakken bayani akan wato yanda ake kwacewa mutum wato ainihin channel ɗinsa. Kamar yadda ya rubuta min a nan, kamar yadda kuke gani yake cewa salam Ayuba, fatan kana lafiya, da fatan kana lafiya. So ina so dan Allah ka yi min cikakken bayani akan yadda ake wato kwace channel, an kwace min tawa. So za ku kalla cewar wannan yayi bayani ne kamar yadda kuke ganin rubutun nan, yayi bayani ne na cewar dan Allah an kwace masa wato ainihin channel ɗinsa. So ta zai ya karɓo abin da yake nufi kenan. So za ku kalla cewa tun daga farkon wato kirkiran Gmail ɗinka akwai buƙatuwar ka saka passport masu ƙarfi, kamar yadda kuke gani ga wasu passport guda uku wanda na haɗa su a nan. Kamar yadda kuke gani wasu passport guda uku wanda akwai buƙatuwar ka samu passport masu ƙarfi irin wayannan karakta su waye da sauransu ka haɗa. So idan kana buƙatar irin wannan passport ɗin, akwai buƙatuwar ka nitsu ka wato ainihin haɗa wato wayannan passport ɗin ka saka a Gmail ɗinka, saboda ka inganta wato passport ɗinka, saboda kada haka su ci nasaran yi maka wato hacking ɗinsa. Sai abu na gaba shine wanda zaka kalla cewar mutane da yawa suna irin barkatai da namban su, wanda zaka kalla namban su ya zama musu wani namba ne da suka bude Gmail da shi, amma zaka kalla suna wato ainihin wasa da shi a wurin yin login din wani abubuwa ko kuma register da wani abubuwa da dama, wanda wani website din ba website ne na Allah da Annabi ba, website ne da ake wato cutan mutane da shi. Zaka kalla mutane suna gida, mutum ya cika haka yana gida yana wato gudanar da aikinsa. Zaka kalla mutum yana tare da wayansa ko kwamfutansa yana ainihin gudanar da aikinsa, sai ka kalla cewa haka sun zo sun ci nasaran kwace masa haka. Wannan babbar matsala ce wanda a yayin da ka kai matakin biya a YouTube, ko kuma ka cika matakin biya, ko kuma ka kusa ka kai matakin biya a YouTube, zaka kalla cewa mutane wato an yi maka wannan hacking din. So wannan babbar kalubale ne a game da mutane, musamman Hausa mu yan arewa, wanda ba kowa bane ya san wannan sirri ne wanda ya kamata a ce mutane da dama su sani. Sannan kuma za ku kalla cewa karancin yin hada passport mai kyau shine wato yake jawo mutane haka. Karka ce wai a'a passport dina, wai haka bai san passport dina ba, haka mugun mutum ne. Sannan kuma haka shegen abu ne wanda kai kanka baka sani ba. Haka yakan iya hada system da yawa wanda zai yi hacking din account ɗinka kawai ya ci nasara, kuma yakan iya kashe kuɗi maƙudan kuɗi domin ya ci nasaran yi maka hacking akan wato ainihin abin da kake gudanarwa. So wani kuma haka kawai zaka kalla cewa ya iya hacking din, so amma kawai dan ya bata maka ayyukanka kawai zai maka hacking ba dan komai ba, ba dan kuma ya hacking din abun da kake amfani da shi domin ya mori gajiyarsa ba, ko kuma wani abu zai lalata maka abun ne kawai kai baka amfana ba, shi bai amfana ba. So wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da yake jawowa takaici a cikin wato mutane, ko kuma in ce YouTuber wanda suke kirkiran YouTube, wato wanda suke kirkiran bidiyo nasu na kansu a YouTube. So wannan shine takaitaccen bidiyo, wato wannan shine takaitaccen bayani akan wato haka wanda suke fuskantar nasara a kan channel din mutane. Domin ci gaba da kasancewa da wato jin sauran abubuwan da nake so in faɗa akan wato
haka suke yi sai ka biyo ni a step 2 wato bidiyo na gaba insha Allah zan yi bayani akan Instagram. So sai ka biyo ni, cikakken bayanin yana nan a Instagram insha Allah za ka ji cikakken bayanin. Kada ka manta ka danna wannan channel alamar subscribe, kana ka danna wannan bidiyon alamar like. Sai mun kasance da kai a bidiyo na gaba. Don nan nake ce muku wassalam, kuma in ce ku ajiye min comment ɗinku a comment section. Nagode. Sai mun jame da ku a bidiyo na gaba.